Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yan uwana Muhammadawa, ni ne Bazallah wanda aka fi sani da na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina mai kira a gare ku mu fito mu kare kanmu, ba kuma ina nufin mu dau makami ba. Addu'a usaiful mu'minin. Don haka mu yi addu'a saboda halin ko in kula da gwamnatin kasar mu Najeriya take nuna mana. Kuma ina so in ƙara wayar da kanku ya shugabannin Najeriya na kowane ɓangare, wanda yake rike da mukami ma da mara mukami. Ku sani lokacin da kuka je neman auren matayenku, kowanne sai da iyayen matayenku suka gindaya muku sharaɗi, kuka ce kun ɗauka ci da shan tufafin, suka ce kun yarda. To haka kuka ɗaukar wa Allah shi ma shine ma'anar rantsar da ku da ake da Alkur'ani. Kuka ce kula da lafiyarmu, iliminmu, duk kun ɗauki nauyi, za ku iya riƙe mu. To shine Allah ya ba ku wannan dama, kuma sai gashi kuke ƙin cika wannan alƙawari. To ku sani wannan rantsuwa ta bambanta da waccan rantsuwa. Billahi azim ya shugaban ƙasa da dukkan mai musulmi mai hannu da tsaki a cikin wannan gwamnati, ka sani da kun yi rantsuwa da Alkur'ani ta salin alin, wannan ba ta salin alin ba ce. Domin kuwa ga azumin Ramadan a bakinku, kuma ga rantsuwa da Alkur'ani. Wannan ita ce babbar rantsuwar da ba ku taɓa haɗuwa da irinta ba. In kuka saba kuma wannan rantsuwa, to za ku ga saɓanin hakan. Don haka masu kidnapping ɗin nan ma da suke yi, rashin adalci shi ya ja haka. Da an yi adalci ba wanda zai yi wannan abu ba. Kuma muna addu'a shiriya, Allah ya shirya dukkan masu wannan halaye. In masu shirywa ne, in ba masu shirywa bane ba, Allah fitar da su daga cikin nagartattun bayinka. Allah shugabanninmu ma ka shiryar da su. Ni ne naku Bazallah na manzon Allah. Assalamu alaikum.